je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mu na sakayya kulli nafsin za'iqatul maut wanda bai je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mu na sakayya yau kashe rai ya zama al'ada a kasar mu idan har kun duba a kashe mu a kwashe koman mu ba uwar sannan koma bari ba rikici duka mu da iyayen mu mun dade haka kai har mun saba rabbana ga kukan bayin ka ikar mu da dole banza wanda bai je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mana sakayya yau dare ya zama abun tsoro a gare mu fa kai wayo Allah dan gari yau ya koma daji a kasar nan ba mu da alƙibla kuma babu mutum ɗaya mai magana ga dubun mumuna a cikin matsala gwamna ya yi biris kuma ya kyale ya maki ya ce mu na kokala in dai haka ne tsarin mulkin ƙuri'ar mu miye amfanin ta an ce mu yi zaɓe don yanci mu ne gaba gunar ko tuta ko birawa mu san ba sa son mu da yawan su mu na bambanta kuma duk wani lokal cikin jiha ƙuri'ar mu da su ta bambanta kulli nafsin za'iqatul maut wanda bai je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mana sakayya kafin zaɓe lallashi ne bayanai ai mu na tawaye wanda ke fintiri a ƙasashen mu bayan zaɓe kaga ya jaye amma kuma mun ƙi mu fuskanta sun ɗauke mu tamkar 'yan ƙauye lokaci yau yayi da za mu fito mu gwada musu mu ba mu waye an kashe wasu ga wasu an kora daji ka ji tsabar zalunci da abun nan kullum gaba yake ko kaɗan ba mu samun sassauci mu ma fa ku gane mutane ne ya kamata a yi mu na adalci ba da uwa ba mai ɗauri mata da miji duka an ware kulli nafsin za'iqatul maut wanda bai je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mana sakayya kai bala'in nan ya munna yawa zan fito na faɗi ni wallahi in za a tina nan baya kaɗan sarkin godirma an kari daga kashe shi to izuwa yanzu an kashe sama da 300 kukan da muke ba sa duki ya Allah shara hawaya yau ciyaman in zai doshi guri escort aka yi masa mu ga mu gari ba ma ɗaya ba a tsare mu gaba ɗaya an kasa ran mutum ɗaya ya fi na mutum 1000 in hakan ne ina neman amsa to ina ce ciyaman ko gwamna ƙuri'ar talakawa ke kaisa kulli nafsin za'iqatul maut wanda bai je ba bai gaba an harbe rabu sarki kai mana sakayya ya kamata a ce shi mai zaɓe a ƙasar sai ya samu muhimmanci fannin ilimin sa karatun sagun tsaro a daɗa masa inganci lafiyarsa abinda yake ci du a cikinsa ya samu sassauci ga mu ba komai haka an bar mu fitina neman karfi
darajar ahali na gidan manzon Allah. Kayi mun na dubun nan sakayya domin hasken manzon Allah. Kayi musu ruwa na bala'o'i ya dirar musu ya sarki Allah. Rabbu dan darajar ɗakin Ka'aba, darajar rawanin manzon Allah. Kulli nafsin za'iqatul maut, wanda bai je ba bai ga ba an harbi. Rabbu sarki kai mana sakayya. A daren Alhamis safiyar Juma'a mun binne mutum ya kai 10. Mamacin ɗaya dukkan ƴaƴansa matarsa gaba ɗaya an kama. Ga dabbobin duka an kwashe, ya ake so ne mu yi al'umma. Bayan wannan kuma ga cijiya safiyar mande wasu an kare. Ta'aziyya nai muna na kara, rabbana ka isarwa bayinka. Su shahidai ne sun yo nasara na yakini kan haka la shakka. Dan garin faji kuma yo haƙuri, Allah ne ya ce zama gata mu. Lallaban goma mu yo haƙuri, Allah ne ya ce zama gata mu. Kulli nafsin za'iqatul maut, wanda bai je ba bai ga ba an harbi. Rabbu sarki kai mana sakayya. Dan garin malamai mu yi haƙuri, Allah ne ya ce zama gata mu. Bulutu na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne ya fi zama gata mu. Makuwana na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne ya fi zama gata mu. Kumbula ma na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne ya fi zama gata mu. Ta bikin Kanu ma mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Alƙalawa ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Faruku ma duk dai mu yi haƙuri, Allah ne zai zama gata. Gobir lokal ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Kulli nafsin za'iqatul maut, wanda bai je ba bai ga ba an harbi. Rabbu sarki kai mana sakayya. Kurawa na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Gatawa ma ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Karama na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Dan gari na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Darajar manzon Allah. Dan kware na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Da ka tsaba ma ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Kumbula na ce ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Matawa ma ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Kulli nafsin za'iqatul maut, wanda bai je ba bai ga ba an harbi. Rabbu sarki kai mana sakayya. Na kwatal ku ma ku mu yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Walƙiya ku ma dai ku yi haƙuri, Allah ne zai zama gata. Ƙarari ku ma duka mu yi haƙuri, Allah ne zai zama gata. Jijjira ku ma dai mu yi haƙuri, Allah ne zai zama gata. Darajar manzon Allah. Dan garin Bature mu yi haƙuri, Allah ne zai zama gata. Gaji kuma kuma yo haƙuri, Allah ne zai zama gata. Dan tudu kuma duka
duka mai haƙuri Allah ne zai zama gata. Lajin gana ce ku mu yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Kulle nafsin za'iqatul mauti wanda bai je ba bai gaba an harbi rabu sarki kai mana sakayya. Mai lalle na ce ku mu yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Mashaya kuma ku yi haƙuri Allah ne zai zama gata. ‘Yan tsululu kuma ku yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Marina kuma duka mu yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Darajar mata dama yana ce ku mu yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Lance na ce ku mu yi haƙuri Allah ne zai zama gata. Turɗi ma duk dai mu yi haƙuri Allah ne